family, iyali. Grandfather, grandfather, kaka namiji. Grandmother, grandmother, kaka mace. Father, baba. Father, baba. Mother, mother, mama. Brother, brother, ɗan uwa, yaya ko ƙani. Sister, sister, ‘yar uwa, yaya ko ƙanwa. Uncle, uncle, kawu ko baffa, wato ƙanin mahaifi ko wan mahaifi, ko ƙanin mahaifiya ko yayan mahaifiya. Aunt, aunt, gwaggo ko baba, ‘yar uwar mahaifi ko ‘yar uwar mahaifiya. Boy, boy, yaro. Girl, girl, yarinya. Son, son, ɗa. Daughter, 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 ‘ya mace.